Allah ya dace da mu. Malam, to mai tambaya na gaba yana tambaya ko mace ce ko namiji ne, ina matukar buƙatar aure wallahi, kuma nayi addu'a malam, abin shiru kake ji. Shin akwai wata addu'a ke bantacciya da za a ba mu ne ko to na farko dai ba sharadi bane cewa in ka ce kana bukata abu sai ka bi hanyar da zaka same shi. Wani ya ce yana bukata abu amma yana da sharadi a cikin abin. Tana bukata aure amma ga kala wanda take so bai samu ba, ko yana bukata aure ga kala wanda yake so, sai mutum ya dauko abin da yafi karfin sa kuma ya ce shi yake so, kuma ya ce wai yana ta addu'a. Ka koma daidai kai zaka samu daidai kai. In kai talaka ne ka nemi talaka daidai da kai, wanda abin da zaka kashe ba shi da yawa kuma za ta so ka a yanayinka. Amma ka je ka ballo, ka je ka ga wata a gidan wadata kai ko baka da wadatar, ko ka ɗauko ce kai ka san tafi ƙarfinka a yanayinka, kuma ka ce wannan zaka ɗauko, kaga to dole wannan ka ce a lokaci bai ba. Amma lokaci yayi in kana son daidai da kai ko kasa da kai ko